mudan suru ya dawo unguwan nan ka san shi da kwaɗayin tsiya ka san kuma yanzu mutane sun riga sun zo yan irin 49 din nan yan zamani yawwa za ka iya ganin waya za ka iya ganin kuɗi za ka iya ganin biredi yi kuma ka san inda daga inda bangaren biredi ne alƙur'an ko ɗaya karka Salamu alaikum. Ya ne? Wallahi yunwa nake ji ni ko wurin mai buredin can ba a hankali. Yanzu ma zancen da muke ke. Ka ba a hankali. Yake wani abu ne yake faruwa a garin nan. Yake ko wani abu ko abinci ko buredi ko na bai dauka iya dauka za ni mai alƙur'an ka kiyaye. Can banza kenan. Wallahi da muka yi a Lagos kasan gada Allah ne ya sani mu akan biredi ya ci ni kina ga maka kiyaye mu abokan ka dole mu ga maka kai banza bala'in da kuka yi a Lagos daban bala'in da yake faruwa a wannan bangaren arewa daban ni idan biredi gaskiya kan gaskiya ba wani Allah kiyaye ba wani yan wani mu matsala kawai hannu mu mun fita mun waye ana muku magana ku ce mun mafiya mu iya yawara baban Jamila to sai ina yana malalata ga gonan ku kun kasa komai to ya kake so ba abin da za ku iya kyau dai me faru ga mugun alƙuran ga mugun kuna karka dauka Allah dauka wallahi wa inna ilaihi raji'un alƙuran malam salamu alaikum Allah gafata dan Allah dan annabi a taimaka min wallahi muna tafiya da abokina yanzu ya ga buredi wallahi Allah ne mai na rasa anan unguwar alqur'ani a taimaka min da Allah malam ka ga shi ne wannan alqur'ani alhamdulillah Allah ya yi. To abokina ka ƙara cinye sauran